ni na soki wannan waje kuma ban soki wannan waje saboda shi wancan Jamilu ba kamar yanda aka faɗi ba shi bane shine magana gaskiya wanda kuma illar ai ba yanzu ai take ba yanzu ne da take bayyana ai ba yanzu bane tun kuma kafin ta bayyana ni nake yin ai magana akai har waɗansu suna ganin a'a wai kamar wani personal abu ne nake yi wanda ni na san abin da kai baka sani ba kai ne kawai nan kake ganin abu a zahiri ni ban yi magana ba sai da na san meye a ciki ban buɗe baki na ce kaza ba sai da na san abubuwan da suke ciki sannan nayi magana amma kai kawai a iska kake ganin abu a social media kuma gashi hakan yana bayyana to da haka wannan bayanin da Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yayi cewa wai saboda Jamilu wai aka soki dutsen tanshi wannan ba daidai bane ba saboda shi bane ba saboda shi bane dalilin da yasa aka soki dutsen tanshi har yanzu baka yi magana akai ba har yanzu baka yi magana akai ba rara gefe kake kuma wallahi sai naji ma kash sai naji ka haska wani abu wanda na ji bakin ciki kawai sai naji ka akan minbari kuma wai kana cewa wai a daina zagin malamin kungiya da shugabannin kungiya yanzu gyara manhaji bai kai zagin malaman kungiya ba kuma wallahi yanda na san kiman malaman nan kai baka santa ba wallahi yanda na san kimar Sheikh Abdullahi Balala wallahi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna kai baka sani ba yanda na san jajircewarsa da muhimmancinsa da aiki da yake wa addini wallahi Allah kai baka sani ba haka Sheikh Kabiru Gombe haka Dr. Jalo duk Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana dan duk wanda yake haɗuwa da su a Najeriya to wallahi bai san kimar su ba bai san kimar su ba duk wanda yake mu'amala da su iya Najeriya to bai san kimar su ba ba za ka gane bayan Allah nan suna shan wahala akan addini ba ba za ka gane suna shan wahala gurin isar da saƙon Allah ba ba za ka gane suna jihadi ba wallahi sai ka haɗu da su cikin ƙasashe na Afirka kila ko a Niger kila ko wannan Arlit tun ƙarshen Niger hanyar Libya sai ka haɗu da su irin a Togo a Ghana wallahi akwai wata tafiyar sai an yi awa 6 a cikin mota haka bayan Allah nan suke ni na yi tafiya da su kuma ni na ga muhimmancin su na san muhimmancin su amma wallahi manhajin sunna ya fi su saboda ai dan sunnan ne nake son su in dai zan yi magana akan zagin su to wallahi tunan nayi magana akan kaucewa manhajin sunna dan manhajin sunna ya fi su daraja ya fi su girma ya fi su muhimmanci kuma ba wanda ya dora min kan sai na kare wani malami saboda an zage shi sai na yi magana amma wajibi ne in an taɓa manhaji in yi magana wajibi ne in za a sauka daga da'awar sunna na yi magana haka kai ma wajibi ne kai magana amma yin magana kan wani zagin wani malami ba wanda ya ɗora ma ba wanda ya ɗora ma amma gyara addinin Allah Allah ya ɗora ma Allah ya ɗora ma mutuƙar kai malami ne dole ne ka faɗakar dole ne ka tsawatar haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi shi yasa dangane da dalilin da yasa duk akai wannan sa'insa har yanzu baka yi magana ba gaskiya kuma wannan ne gaskiyar abin da zaka yi wa sunna duk wannan rara gefen da kake ba wanda ai ya saka wani an soki malaman kungiya ba wanda ya saka wani ko a daina sukan kungiya ba wanda ya saka shine ma wahal da kai amma a zo da wani abu wanda ya saba wa sunna to dole kai magana dole kai magana dole ka kare iyaka iyawarka shine kuma wannan abu da nayi
kai kuma ka zo ka canja abin, ka rikitar da mutane, kuma ka yi bayani akan abin da muke da kishirwarsa. Kai ba kai kake sukan mu ba muna taɓa 'yan ɗariƙa, ai kamata yi ka zama lauyansu a nan, tunda an ayyana wani an ce masa kafiri saboda ya yi kafirci ko ya faɗi maganar kafirci. Wannan aka yi a Dutsen Tanshi, amma kaga har yanzu ba kai magana a kansa ba. Wannan kuma saba manhaji ne, ba ɗaya yake da zagin wani malami ba. Wallahi gwara a kwana, gwara a yini, gwara a yi watanni, a yi shekaru ana zagin malamin sunna kakaf da a zo a rushe wani manhaji, wani asali daga cikin usul na sunna guda ɗaya wallahi. Amma ba kai magana a nan ba, sai ka tafi kana magana akan zagin malamin ƙungiya, wanda kuma malamin ƙungiyar kamar yadda na faɗi, kai baka san aikin da suke wa addini sama da yanda ni na sani ba. Kai baka san jihadin da suke fiye da ni ba. Kai a Najeriya ai kake haɗuwa da su. Wallahi akwai wata tafiya da muka yi daga Accra zuwa can Kumasi. Muna zuwa da muka je fa aka yi wa'azi, aka wannan, muka tashi dawowa. Wallahi malaman nan, kai in kaga fuskar su, kai in kaga yanayin jikin su, wallahi sai ka tausaya musu. Wani kana kallon sa bacci ne a idan sa, yayi kwanaki baya bacci. Kuma haka in aka je sanda aka gama wa'azin a daren za a biyo hanya. Kai baka san aikin da ai suke ba, amma basu kai manhaji daraja ba wallahi. Basu kai sunnan manzon Allah daraja ba. Kuma taɓa manhaji ya fi a taɓa ire-irensu sau 1000, amma ba kai magana a nan ba. Kaga irin ku ne ma kuke sawa ake zagin ƙungiyar, irin ku ne kuke sawa ake sukan ƙungiyar, saboda ka tafi kare su amma ka ƙi ka kare manhaji. An kuma soki inda aka taɓa manhajin, ka zo ka ce sukan wannan wajen kuskure ne. Kuma a wajen ne Dutsen Tanshi, a nan aka ayyana wani aka ce masa kafiri saboda ya faɗi maganar kafirci. Dama haka sunna ta koyar, daman wannan manhajin sunna ne. Me yasa baka yi magana ba har yanzu a wajen? Tsoron zagi kake yi, tsoro kake ai ma tashanci, saboda kaga wawaye ne suka fi son irin wannan da'awar da mutanen gari, shi yasa baka fito kayi bayani ba. Amma ka tafi gefe ka karkatar da abu, ka rikitar da abu, ka zo ka tsomo baki, ko baka san akan abin da ake yin magana bane. Kila irin Prof Ibrahim Makari ne kai, baka saurara ba, baka sani ba, amma sai kayi magana. To wannan ba daidai bane, sabawa shari'a ne. A shar'ance kafin kai magana akan abu, ka san menene ake magana akai. Shi yasa malama ba sa tattaunawa cikin kowace mas'ala wacce akai sabani akan ta, sai sun yi tahriri mahallin niza, sai sun ware, sun tantance filin dagar, sannan ake fara magana, saboda kada ku zo kuna tafin makauniya. Ta yi ma fahimta kuɗi da mutum, amma ku ɓata lokacin ku wahal da kanku kuna ta jayayya. Ta yi abin da kake so ka tabbatar shi yake so ma ɗan uwanka shi ma ya tabbatar. Sai an yi tahriri mahallin niza, sa'annan ake fara tattaunawa. To haka kai ma wajibi ne akan ka, in dai za ka yi magana, ka fara sanin menene yasa aka yi kaza. Sannan kuma in ka tashi magana, kada a'a wai ka ɗau wani abu da kaga dama ka faɗi. A'a, abin da yake zai shafi addini, abin da yake zai shafi manhaji, abin da yake zai shafi sunna, shi ya kamata kai magana akai. Abin da direct addini ne shi ya kamata kai magana akai. Shine wannan manhajin, ba akan zagin malaman kungiya ba. In mutum ya zage su, shi da Allah ya je ya ta zagin su ma, amma taba manhajin shine illa. Amma duk ba kai magana akai ba. An kuma soki gurin da aka taba manhajin, ka ce su kan wajen ba daidai bane, saboda kawai kana tsoron kar su zage ka, saboda mu ka san ba 'yan tasha bane. To mu ba 'yan tasha bane, amma za mu gaya wa al'umma gaskiyar abin da ya faru, kuma za mu haska ka mi bayani. Ba mu da buƙatar mu ci ma mutunci, ba mu da buƙatar mu zage ka, amma sai mun haska ka.
saboda ka gyara. In kuma baka gyara ba, to mu ma kuma ba za mu gyara ba, za mu ci gaba da yi. Amma babu zagi, babu tun mutunci, karatu ne zuriyan zalla don a haska masu neman gaskiya su gane. Shi yasa da kace ba daidai bane wai a soki wannan majalisin da kake faɗi na dutsen tanshi, wai kuskure ne. Ka lissafo irin ayyuka da wannan majalisin yawa sunna, kuma ba shakka ya taka rawar gani, musamman ɓangaren tauhidi. Ba mai inkarin wannan, amma tsaya ne ma bayani na dalilin da yasa muka soki wannan wajen. Ƙa'idodi ne na ilimi suka ba mu hurriya, suka ba mu yanci na sukan wannan waje. Kai kuma da kace ba daidai bane ka faɗi dalilinka. Wannan shine kawai, tattaunawa ake ta karatu. A ka'ida ta musulunci, ina maimaitawa, idan ya zamanto an zo an faɗi magana ba daidai ba, to ba a shiru. Yayin da kai shiru lokacin da aka yi ba daidai ba, to kai ma ka yadda da ba daidan ba. Shi yasa za ku gani daga cikin nau'ika na sunna guda uku, akwai sunna taqririyya. Me ake nufi da sunna taqririyya? Shine ayi abu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru, ko ya nuna wata alama na cewa wannan abin daidai ne, to wannan ya zama sunna taqririyya. Ya zama sunna taqririyya saboda ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya shiru ga barin ba daidai ba. In akai ba daidai ba sai yayi magana, saboda an turo shi ne daman dan yayi gargadi ga ba daidai ba, yayi kira kuma zuwa ga daidai, shine tauhidi. Wannan shine aikin annabawa. To da haka yana daga cikin sunna taqririyya shine ayi wani abu a gaban manzon Allah sai ya shiru, to wannan ke nuna addini ya karɓi wannan abu. Wannan ke nuna abin ya zama sunna, saboda in ba daidai bane sai yayi magana. Sa'annan yana daga cikin nau'ika na ijma'i guda biyu, akwai al-ijma'us sukuti, wanda kishiyarsa shine al-ijma'us sarih. Wanda al-ijma'us sarih shine kowane mujtahidi ya bayyana ra'ayinsa da lafazinsa, ya bayyana fahimtarsa da lafazi, an gane, yayi bayani ƙarara na wata mas'ala. Wannan ya zamanto al-ijma'us sarih. Akwai al-ijma'us sukuti wanda shine mahallin shahid. Shi kuma al-ijma'us sukuti shine wanda shine mahallin shahid. Al-ijma'us sukuti shine wani mujtahidi ya faɗi wata magana, wannan maganan nan ta riske wa sauran ƴan uwansa malama, sai su ja bakin su yi shiru, ba wai dan tsoro ba, ba wai a'a firgita su akai ba, a'a ra'ayinsu ne, ganin damar su ne su ja baki su yi shiru. To idan suka ja baki suka yi shiru, wannan ana kiransa al-ijma'us sukuti. Ana kiransa al-ijma'us sukuti. Kaga ijma'i ne amma shiru suka yi, saboda bai kamata su yi shiru ba in an yi ba daidai ba, saboda bai kamata su yi shiru ba in an faɗi ba daidai ba. Shi yasa in suka yi shiru, shirun nan yadda ne, shine al-ijma'us sukuti. Kuma shi ma dalili ne daga cikin dalilai na shari'a, sai dai bai kai ƙarfin al-ijma'us sarih ba. Kaga abu nawa na kama? Abu guda biyu. Akwai al-ijma'us sukuti, akwai sunna taqririyya. Duk abu ne wanda ake yi, idan kuma an yi ba za a yi inkarin abin da aka yi ba, to kaga wannan ya zamanto dalili. Sannan abu na uku da zan kama, a ƙa'ida in mutum ya zo ya faɗi ba daidai ba, ya ɗora al'umma akan wani abu, ba a shiru. Musamman abin da yake mafi illa shine sauka daga kan manhajin sunna, kawai wani a kujerarsa, shi ba mujtahidi ba, shi ba wani malami ba, an gane, ba tare kuma da yayi amfani da ƙa'idodi na kaffara wani, na kafirta wani ba.
ba tare da an samu wannan cikar sharuɗa ba tare da an samu intifa'ul mawani ba, kawai ya ayyana wani ya kafirta shi a ja baki a shiru, to wannan yana nuna cewa an yarda da abin da yayi, wannan yana nuna abin da yayi daidai ne. To in aka zo aka soki gurin da yayi wannan abu ba a yi kuskure ba inda aka yi kuskure, in kuma akwai akamin a ka'ida ta addinin musulunci, kai sai ka'idan ma da ta nuna dole a yi magana, in kuma ba a yi magana ba to an yadda da wannan abu. Shine la sukuta li ma'radil kalami lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. La sukuta ba shiru li ma'radil bayan, la sukuta li ma'radil kalam. Idan aka bujuro da magana ba daidai ba, aka yi kuskure, aka batar da mutane, aka sauka daga kan manhaji, ba a shiru. Yayin ma da kai shiru lokacin da ka ji wannan abu, shine lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun, shirun kama da kai bayani kake yi. Lokacin da ake da buƙatar ka yi bayani, ka faɗi ka ce abu kaza da aka yi ba daidai ba ne, sai kai shiru, to shirin nan naka bayani ne na cewa daidai akai. Sanda ya ayyana wani ya kafirta, ba wanda ya fito ya ce ba daidai ba ne a nan wajen. In kuma akwai aka mana, sai da muka fito muka zo muka haska, muka ce to wannan abu ya saba wa sunna, muka soki gurin da aka yi wannan abu. Amma kai baka ce abin da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne, sai ka koma ka ce kuma sukar wajen da aka yi shine kuskure. Yanzu da Allah yaushe za mu fahimci wannan? To shine ai muka ce muna jira ka faɗi hukuncin abin da aka yi na ayyana wani a kafirta shi a wajen ba bisa ƙa'ida ba. Ka faɗi hukuncinsa, shine abin da al'umma suke jira. Amma mu mun soki wajen da aka yi saboda ƙa'idar shari'a da muka kawo. Haka kuma yana daga cikin ka'idar da take nuna cewa in ba a yi inkari ga abin da aka yi ba, an yadda in kai kuɗin gora daidai kai, shine as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. As-sukutu shiru fi ma yalzamu takallumu bihi, cikin abin da dole a yi magana a ce ba daidai bane, sai aka yi shiru. Iqrarun, to wannan shirin da aka yi tabbatarwa ake abin da aka yi na ayyanawa ba bisa ka'ida ba daidai ne. Wa bayanin, kuma bayani ne ake yi a aikace cewa wannan abin da aka yi daidai ne. Shi yasa da ba su inkari ba sai muka soki wajen da aka yi wannan abu, saboda mu muka san irin wahalar da muke sha. Kai Malam Aliyu Ibrahim Kaduna baka sani ba, mu muke yawo a TikTok, muke buɗe gidaje. Illar da ake shigo mana da ita sunna kai baka sani ba, to bai kamata ka sa baki ka yi magana akan abin da baka san shi ba. Bai kamata, wannan shine adalci. An sami yara gauga'u waɗanda ba makaranta suka je ba su san hanyar islamiyya ba, saboda hamasa ƙarya, kishin sunna na ƙarya, waɗansu su ma 'yan iska ne kawai, 'yan tasha ne, 'yan geto ne kawai, sai su zo su sa wa Shehu Ibrahim rigan mama, sai su sa masa sigara a baki, sai su zo su sa masa wani jiki wanda mai shi ya tuɓa kaya ƙaton gardi, sai su ta zage-zage. Daga ɗan ɗariƙa ya hauro, kai ɗan ɗariƙa ne ko ɗan kaza, daga ka ce kai ɗan ɗariƙa ne, ka yarda da kaza, daman kafin ka hauro sun fusata ka. Me shi yana cewa ya yarda, sai su ce to kai kafiri ne. Wannan illar ta sa na yi magana akan abin da aka yi a Dutsen Tanshi, amma ka ƙi kai magana a kai har yanzu. Wai sai kuma gashi kana maganar zagin wai malaman ƙungiya. Yaushe zagin malaman ƙungiya ya fi manhajin sunna muhimmanci a wani karatu na sunna? Yaushe zagin malaman izala ya fi manhajin sunna muhimmanci? Shi ba za ka yi magana a kai ba, sai nan na ji kawai kana cewa a daina zagan muku wai malaman ƙungiya, bayan malaman yanda muka san kimar su ma kai baka sani ba, dan kai baka haɗu da su inda suke shan wahala ba.